this. Any man that put up a man in a ear, use a batty man. The man never love woman too and in a ear. Never. Subscribe na YouTube channel ɗinmu mai suna DJ Tarix Ingawa. Muna sa muku sabbin remix namu. Ku yi subscribe sannan ku yi downloading. Kawana ta rana banjan ciwon jikina tambaya nake wa kaina na zana je na kwana bana ganin gabana gari har ya sa na zauna sai magana a kaina je na kashe raina garaki mun wayo da kibar ne na ta kai kawo zuciya na ciwo ba kuma ba alamar sarewa yace mafarki na kyala duk muradina na buɗe sirrina samin kirayuwa zan zaidawa wayo ko za na sha wahala ko da ba za ki kula ba ki mun wayo babu wata matsala ni na aminta da ke ki mun wayo na toshe kunne na ana ta cewa wai kin mun wayo haka ma na gode an danganta ni da ke zo mun wayo Allah ki kula ni ki daure ki rike ni ko kanka ki tuna ni rike bari ai bani tun na sallamawa da modu ke aunawa ki ke gara da dawa ko da zaki kurewa na fadi na tashi na ruga wani abu ya sarkewa babu na nan sarewa duk dan ke rai iskewa kwakwalwa ta buga ba adadi ki ba ni dukkanin sharadi ko me zai ki zamo sanadi ko da za ki yi mun wayo ko za na sha wahala ko da ba za ki kula ba ki mun wayo babu wata matsala na aminta da ke ki yi mun wayo na toshe kunne na ana ta cewa wai kin mun wayo haka ma na gode an danganta ne da ke zo mun wayo. Ku ci gaba da subscribe na YouTube channel ɗinmu mai suna DJ Tarix Ingawa. Muna sa muku sabbin remix namu. Ku yi subscribe sannan ku yi downloading. Ba mai hana Allah ikonsa yanda ya tsara ke ba mai iya canja buwayarsa duk wanda ya zauna to zai ga dama in yayi wasa ina da sana'ar baka ban yi da badan gasa idan yau muni na san wata ran ba mu ne ba mutuwa ta dadi a tsufa ba zai dade ba na fara sana'a din na karni ban tasa ba na sai da rake karas da salat ban gyara wani na sai da gigin ya ama barai na ba mai aikin noma ika dan yan kare mutunci na soyo da shi ne dai ban samu ba akalla ta shoshi biyar na siya ka noman dace ba na yi baras tushiya ba zan kin sare ba na sai da kuma na yi ta kofin mota ba na ɗana farauta ita ce ban daɗe ina yi ba daga nan aka kai ni shagon dinki ban zauna ba a wannan sa'in rini da bugu su ke kaiwa mai wankin leda farkar bugu ban manta ba kuma dai gwangwan shi ne har yau ban daina ba na sai da ruwa na yi faskare na sai riga na sa'an kai ni kwakwalwan bai ta kalmi a kwana a tashi ra'ayina sai canjawa na koma dinki da masana'ar da ta gado ce na koya na iya kuma na koyar sana'ar dinki na koya na iya kuma na koyar na iya sakar hula na iya na koya kuma na koyar tsantar gashiya ba na koya na iya kuma na koyar na yi ɗiban yashi na iya na koya kuma na koyar ni ba rabu bane ba na koya na iya kuma na koyar ni ba rabu bane ba na iya Ci gaba da ina maza ina ma da karkurai da mai nema ku bar ganin yana fama kwana shi alƙalma na yi
mayani ma a haka na ta kai kama tun a kankanina na san yau da gobe sai sarki a yanzu kamar na waka a gambuna da kan dauka yardar ila wata sazan duka da ke saka yau da gobe sai Allah wata ran sai labari. Bada subscribe na YouTube channel ɗinmu mai suna Digitalix Ingawa. Muna sa muku sabbin remix namu. Yi subscribe sannan ku yi downloading.